Kowace ƙwarya akwai abokiyar burmunta kuma a ragaya ta ƙwarai ake iya adani. Yayin da duniya ke tafa da sauyin ƙarni, haka al'umma ke canzawa bisa sauyawar zamani. Ya kamata mu raba mutunci. Ya kamata mu dinga nisantar junanmu. Mu dinga haɗuwa lokaci zuwa lokaci. Kamar a sati mu dinga haɗuwa sau ɗaya ko sau biyu. Ta haka ne za mu samu damar yi wa rayuwarmu plan. Kuma mu tsara wa kanmu family plan. To na kai ki don ki wahala ne? Ko za ka amsa mana abinci a restaurant saboda yau ba zan samu damar yi. Ashe ina da amfani. Ashe zan yi rana. To ni ma yau rana ta ce ba zan je ba kuma ba zan yi ba. Sai dai kash an samu akasi domin dama an ce a juri kai tulu rafi wata rana ba a da shi ba. Ni fa barka ji Nasir. Ba irin matan nan bace da zaka auro ka ajiye a cikin gida sai yadda ka ga dama zaka yi da ni. Aure ne ina da yanci ina da dama in yi duk abin da na ga dama a cikin gida. Ai aikin gwamnati nan shi nake so ki ba muhimmanci. Laila ta riga ta gane ina matukar son ta sosai. Shi yasa duk irin waɗannan abubuwan suke faruwa. Matar mutum kenan wanda ake cewa kabarinsa. Shirin matar mutum zai dinga zuwa muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Hausa TV Namaste. Shirin zai dinga zuwa muku ne a dukkanin ranar Asabar da misalin karfe 7 na dare. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora sabon shirin matar mutum.